Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Akwai abin da jama'a da yawa suke yi, alhalin ba su san cewa haka yana da illa ba. Kowa zai zama shaida ta cewa mutum daga ya tashi daga bacci zai fara amfani da wayar shi ko kuma kwamfutarsa har sai dare ya yi. Ma'ana mutum ba zai iya awa ɗaya ba tare da taɓa wayarsa ba. Lallai haka yana da matuƙar illa, domin wannan hasken wayar taka ko kwamfutar taka musamman da daddare yana yi wa idonka illa sosai, domin waɗansu suna shafe tsawon lokaci suna kallon wayoyinsu ko kuma kwamfuta ɗinsu. Hakan yana taɓa idanuwanka sosai kuma yana jawo musu matsaloli. A waɗansu wannan hasken yana saka su ƙaiƙayin ido ko kuma wasu ya busar musu da ido, wasu ma za ka ga ya taɓa musu idon ya sa su rashin lafiya, wasu kam sai an yanka musu gilas saboda wannan hasken. Domin in ka duba tsakanin wayar taka da idon naka babu nisa, kenan hasken kai tsaye yake shiga cikin idanuwanka. Ga yadda mutane ma suke yi, ba su cika rage hasken wannan wayar tasu ba, saboda ko suna chatting, suna kallo, ko dai suna yin wani abu. Lallai haka yana da matuƙar illa, musamman ga masu yawan amfani da wayoyinsu da daddare. Ya kamata su kula sosai kuma su rage wannan hasken, domin wannan hasken yana da matuƙar illa, yana taɓa ƙwaƙwalwar mutum. A cikin ƙwaƙwalwar mutum akwai wani sinadari da ƙwaƙwalwa take fitarwa, wanda a turanci ake kiran shi melatonin, wanda yake saka mutum ya yi bacci. Idan kana amfani da wayarka da daddare, ƙwaƙwalwarka za ta ɗauka cewa wannan hasken da yake haskaka idonka har yanzu rana ce, kenan ƙwaƙwalwarka ba za ta riƙa samar da isasshen wannan sinadari na melatonin da zai saka bacci ba. So da dama za ka ga in kana amfani da wayarka za ka daɗe ba ka yi bacci ba, domin wannan hasken yana hana ka yin bacci. Wasu lokutan ma sai dai ka farka ka ga baccin ya kwashe ka. Lallai ya kamata mu kula sosai, domin ya zama ruwan dare yanzu kowa taɓa waya yake a koda yaushe. Wannan hasken ya kamata in har ya zama dole ka ja shi can ƙarshe. A jikin wayoyin ma akwai inda suke sa aikiya, ya kamata mu kula sosai. Har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Sai anjima.